aqida ta alwala wal bara ya kasance mummunai sun barranta daga kafirai sun barranta daga kafircin kafirai shi kafiri zaka barranta daga bautar da yake ka hau kujiran naki baka yadda da ita a cikin zuciyarka ba kuma ba zaka goyi bayan ta ba kuma shi kansa baka yadda ba da abin da yake yi din na bauta din dole sai an samu tamamul mufasala cikakken rabuwa don abin da ke hada mutane su zama daya shine kalmar shahada an gane ko abinda kuma ke rarraba mutane shine aqida in aqida ta rabu koda akwai auratayya an rabu da juna kenan koda akwai haifayya an rabu da juna kenan koda akwai dangantaka da yan uwantaka an rabu da juna kenan annabi nuhu alaihi salam yana cewa ya bunayyar kan ma'ana wala takum ma'al kafirin dan yace sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma annabi nuhu yace la asimu al-yawma min amri llahi illa man rahim allah yace wa hala bainahum al-mawj فكان من المغرقين وقيل يا ارض لئي ماءك ويا سماء اقلئي وغيض الماء وقضى الامر واستوت على الجودي وقيل بؤدا للقوم الظالمين سائلا لما يفعلوا ونادى نوح الرب ده النبي نوح يغا ان هلكت ده دانسا ان دولمير دشي cikin ruwa sai kira da babban murya rabbi innabni min ahli wa inna wa'daka al-haq wa anta ahkamul hakim an gane ko dana yana cikin ahlina alkawalinka gaske ne cewa zaka tsamar da ni da ahlina kai ne mafi hukuncin masu hukunci sai Allah ya miyar masa da martani cewa ya nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salih fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun inni a'idhuka an takuna min aljahilin qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmun wa illa taghfirli wa tarhamni akun min alkhasirin atakaita dai aqida ta alwala wal bara tabbatacciya ce cikin musulunci musulmi zai goyi bayan addinin musulunci da ko musulmai yan uwansa ya so musulunci ya so ko musulmai din ko da bambancin yare ya raba su ko da launin fata ya raba su ko da ƙasa ta raba su an gane ko kuma zai ki kafirci da kafirai ko da gari ya hada su ko da uwa da uba sun hada su ko da launin fata ya hada su in ba a yi wannan ba to su kafirai a wannan ka'ida suke rayuwa wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd sashin su mataimaka sashi ne duk inda kafirai suke sa iya yin rigima tsakaninsu da juna amma in ɗaya ɓangaren zai yaƙi musulmi to sun yadda su taimaka wa wancan ɗaya ɓangaren ya yaƙi musulunci in an gama su koma rigimarsu da juna haka Allah ya sa ƙa'ida ce a tsakaninsu haka suke ba'dhum awliya'u ba'd sai kuma Allah ya kace dinmu da cewa illa taf'aluhu takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabir in ba ku yi wannan ba za a samu fitina a ban ƙasa mai girma tare da fasadi za a samu fitina da fasadi mai girma a bankasa yoko fasadin da yake faruwa kenan musulman Afghanistan dukkan duniyar musulunci ta yace musu baya musamman shugabanni da gwamnatoci ko ba haka ba da haka sai kafirai suka yi kungiyar kawance karkashin America da goyen bayan Ingila da sauran kasashen turai da kuma masu rauni daga cikin kasashen musulmai aka hadu ake fasadin da ake yi wa Afghanistan ardi din kenan wa fasadun kabir duk da haka America ba za ta iya yakar ƴan Taliban ta ci nasara akan su ba ita kadai ba kuma za ta iya yakar ƴan tanzimul qa'ida ta ci nasara akan su ba ita kadai har sai ta sai waɗansu musulmai da basu san manufa a cikin rayuwa ba yau America tana amfani da sojojin kasa ne waɗanda suke na musulmi yan Northern Alliance da kuma ƴan Western Alliance yau an samu ma ƴan Western Alliance a cikin su wanda suna kawance don saboda yakar Osama bin Laden da mataimakarsa da menene din su kaga kamata ya su waiwaya su yaki America dan ita ce abokiyar adawa ta su gaba daya sun fi kusa tsakaninsu da waɗancan ko da bambancin siyasa ya raba su ko bangaren wannan dan arewa ne wannan dan kudu a cikin kasa ya raba su ko wannan dan kabilar Uzbek ne wancan dan kabilar Tajikistan ne wancan kuma dan kabilar Bashton ne duk wannan ba shine matsala ba tunda dai addini ya hada su da ya kamata su fahimci wannan to wannan darasi ne ga sauran dukkan musulmi a ko'ina suke na duniya America za ta iya neman goyen bayan ƴan Northern Alliance da ƴan Eastern Alliance da kuma duk kuma su waye dan a karya Taliban a karya ƴan tanzimul qa'ida bayan an gama da su kuma sai ta zo ta yaki waɗannan din abu ne mai sauki orin America ina fata an fahimta dan babban abin da America take so ta je ta kai makamai ta girke a wajen ta kuma kai sojoji ta yi base ɗinta na soja a wajen kaga a nan sai ya zama mata da sauki kai hari ga nukiliya ɗin Pakistan a rusa shi ko ita ta yi ko ta leke asirin ta ba Isra'ila ta zo ta yi sannan kuma zai zama mai sauki a kai ta kai hari ga makaman Iran
duk wannan mai sauki ne gare ta, sannan zai zama mai sauki a gare ta dakile sojojin neman yanci na yankin Jammu da Kashmir a India. Manufofi da yawa America take so ta cima, sannan zai zama mai sauki a gare ta abinda Russia ta yi shekaru sama da 50 tana so ta yi, shine samun ta yi influencing a cikin Afghanistan. Yau America ta zo ta same shi cikin abinda bai kai wata shida ba, da dai manufofi masu tarin yawa. Allah ya tsare mu. Duk abin da nake so in ce, abin da ya bude kofa aka samu wannan shine mai rashin aqida ta alwala'u wal bara'u tsakanin mu musulmi. Inda akwai aqidar lakum dinukum waliyadini, da America ba za ta samu wannan damar ba.